Alhaji lafiya? Kai, ba na son maganar banza. Wala Alhaji na tsorata na aza ko trailer ce take son ta buge mu. Baka ga abin da yake gaban ka bane? Ko ba abin kallo bane? Ko ba abin da za a tsaya bane? Kai, stop. Kai, fitan ka tare min su maza maza da Allah. An gama. Lafiya kuwa malam? Lafiya lau babu komai sai alheri. Alheri? Ni ban ga alheri anan gurin. To gaji ka kudin nan gashi nan ga alhajin nan shine. Kun gaishe tsohon dan majalisa ne na kasan nan. Sannan tsohon dan siyasa ne a kasan nan. Shine mataimaki na matatan man fetur. Ka gane ma'ajiyar shine mataimakin. Sannan bai san adadin gidajensa a cikin garin Abuja ba. Filayensa ko ba za a iya irga su adadin su a cikin wannan garin ba. Yana bala'in harka da dala. Sannan a gidansa akwai kuɗi, a motarsa akwai kuɗi, a jikinsa akwai kuɗi, a ofishinsa akwai kuɗi, duk inda yake tafi kuɗi ne. Alhaji kenan gashi nan. Shege sangin. Ka san sunana abu ɗaya ne kawai baka sani ba. Duk wacce na yi mata fara'a ta dawo min da ita tana da kyauta mai kauri. Kuma duk wacce na yi hira da ita na kan cika mata jakarta da kuɗi. Duk wacce na aura gida AC, mota AC, madafan gida na AC. Sangami sun yi fara ba su 50,000. Shege nera. Yawa. Amma dai wasa kuke yi ko? Karɓi ke yarinya Allah ya miki. Alhaji. Ina cin ki. Yaushe na ka zo gidan mu ne? Alhaji, a Hausa to ne ke. Raliya me yasa kike min haka ne? Ni fa bana son bakin ciki. Sannu Salima. Dan Allah waye zai dube ki ya dube ni, ya dauke ki ya bani. Hawa kin san wannan abun ba zai yiwu ba. Shegiya nera. Ku dakata. Ku ba tsaye bane? Haye ne mu. Kar ku bani naira ta raba. Mu kawaye ne mana Alhaji. Kuma tunda muka taso fa mun taso tare. Ba abin da yake raba mu sai bacci. Dare kadai yake raba mu. Ku je ku yi shawara a tsakaninku. Duk ɗin ku zan aure. Duk mu? Uwar ku ɗaya ko uban ku ɗaya? Ba su kati. Idan sun yanke shawara su neme ni cikin gaggawa. In kuma ku neman cikin gaggawa to kun yi asara ta. San ga mizo. Ya Allah malama ki bani mana dauki lamba. Ni dai zan kira shi. A'a. Ki bani dauki lamba shi na zaki dauka.